An turo. Awal. Dan gwari. Awal wani Kai, magana. oga an turo. An turo oga. Farko aka turo. An turo mana oga. An turo ga. Makaryatan me za a turo? Ai ba za su turo ba. Doya na ba, Haka doya ne na suka maka killace yau ku ga. suka tare. Oga sun ce ba mu dubo. Su sun tare ƴaƴansa a gida. Doya na maka ya fa. Yawwa ku dai aka tare a nan aka ce muku za a turo. Ba uwar da za a turo. Doya na maka ya na Waya doya kila ce na. mu oga. Ai nan za a yi ta kullan. Wala mun kudu sosai. Ba abin da za a turo. Oga, Ba matsala. muna ce ba za a turo mana. Kai ka ga alamun za a turo wai. Mutanen nan tun a kamfen ɗinsu ba suke kuka suke karya za su turo. Me za su turo? Ballantana yanzu da aka kulle ku. Wallahi. Ku aka Doya kulle na marasa maka ina gata. doya na. Ai in za a yi masu kullen shekara 1000 su ba su da Ba matsala. su da matsala. Sun tara. Ku ne aka kulle Su ku. iyalansu mu ba mu da. Oga ba mu da ko sai Doya ka na ga maka maka. ya ni shine matsala na. Kai wanda ya kare iman magana. An turo. Ku jira. Me aka turo? Ku sani aka turo? Labarin corona mataka.